Dan fulani. Holy bandit. Dan fulani. Kana so ka san kana tsumin sai ka san nan. Wallahi ya na iya. To ya ne to? Ina ga nan da yadda nake. Kai na kuma yanzu. Ina so in je samu shugaba ne. Na'am. Wata tambaya ne take ta ci mun tuwo a ƙwarya. Shugaba mai rumbun ansa. Yawwa ne ka san basiran da Allah ya bashi. Sosai ma. Yawwa shi yasa. To ai yanzu ba abin da nake ai saboda haka mu tafi kawai mu je mu sha ansan nan tare. No be juju be that. To mu je mana. Mu tafi mu je. Shugaba ikon Allah. Shugaba ikon Allah. Ya ne. Ka bali ba ga kira mai kyau da Allah ya maka. Ya nake. To ya ina zuwa haka. Ai da mu za mu je wajen ka ne ai. Yawwa ne. Wuri na kuma lafiya na ne. Holy bandit yake tambaya. Okay. Yawwa. Gani nan. Ka san tun da na bar kasar Timbuktu. Ina da wata tambayan da nake so in maka. Haka ko muke jirgi a Takulobatiya. Allah sarki mecece tambayan? Wannan sunan wannan shahararren mawaki na Afro wato Timaya. Wai shin ya aka yi aka samo asalin makasudin wannan suna wai Timaya ba. Allah sarki. Timaya dan boy ne. Idan kana da tantama bari ka ji. A yaren boy idan aka ce maka maya wato na boy. Na boy. Ti kuma shine nan. Ti maya wato nan na boy. Minit din guda biyu ne. Dan boy ne minit din guda biyu ne. Ka gane ko? Wannan da na gaya maka shine literal meaning na Timaya da yaren boy. Nan na boy. To na biyu din kuma shine ti din nan ka azumin TEA na English wato T na shayi. T maya wato shayin boy. Shayin boy. Shayin boy. Ka ba da tsoro wallahi. Shayin boy. To godiya nake. To ga gaskiya mun gode shi. To duk wata tambaya kawai ku zo ku same ni duk lokacin da ko a hanya ne kamar yadda muka haɗu yanzu sai an ji amma ga yau katin zaben ka. Ina da shi. A to shi kenan. Bari in je in abun nan. Na so mu bi shayin boy.